Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Haji kashi na 4. A wannan rana bacci gagarar Lamira yayi. Kwana yana tafka da warwara. Zuciyar shi na gida biyu. Kaso 80 yana kahuwa, kaso 20 kuma yana ga wajen matarsa Mabaruka. Wayewar garin kamar da shi aka yi shi. Ya shirya tun karfe 6 na safe. Ya zauna yana mai kallon tagar da take nuna mishi lokaci. Sai faman sauke numfashi yake. Lokaci zuwa lokaci yana kallon agogon bangon da ke manna a ɗakin. Har ƙarfe 7 ta cika. Tana cika ya miƙe ya ɗauki makullin motar shi da wayar shi ya sako ƙasa. A tsakiyar falo suka kiliya shi da matar gidan. Ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da kwaf. Ta tsaya turus tana mai kallon cike da tsoro da kuma tashin hankali ta fara magana. Lamir, yaushe ka dawo? Shafar sumar gashin kan shi yana faɗin. Na shigo na ji ɗakin ki a kulle, da alama kin yi bacci. Shi yasa ban tashe ki ba. Ya yi keke da faduwa. Iska ta fazar daga cikin baki tana mai gode wa Allah. Don ta san shi ma kawai ya faɗa ne, amma bai ko kaɗan bai je inda ɗakin ta yake ba. Kasancewar ɗakin ta buɗe ya kwana. Suna sha'anin ta ita da Munif. Amma a fili ta kada baki tana faɗin ayya. Sani a hanya. Yana tafai ke ba ta amsa. Har ya kai bakin kofa ta taɓa baki. Ƙasan makoshin da ta ce, a tafa kamar namijin ƙwarai. Tsautsayin aure. Ya sa na auri mai da ƙararren azzakari. Tunaninta bai ji ta ba. Amma sarai ya ji ta. Saboda shi Allah ya bashi baiwar ji kamar maciji. A zuci ne kawai za ka yi magana ba tare da ya ci ka ba. Sannan ajiyar zuciya ta sauke. Ya sauke yana mai fita daga cikin gidan. Ya shiga motar shi. Zuciyar shi na mishi wani irin babu daɗi. Yana san Allah ya nuna mishi ranar da zai yi wa Mabaruka cin kaca. Ko ya samu ta daina mai wannan rainin da take mishi. Da daina kuma ci mishi wannan magana da take son ranta. Sai tsaye ofis ɗinsa ya fara zuwa. Ya zauna sai dai zuciyar shi a cinkushe take da tunani. Da damuwa. Da damuwar da ya kwana da ita. Ga kuma damuwar da Mabaruka ta ƙara cusa mishi. Haka dai ya kasa hasala komai. Ƙarshe aikin ma gagaraye. Sai faman juyo biro da ke hannun shi yake ga tarin takardu a kafan shi. Miƙewa ya kamar wanda ake tsikara. Ya fara haɗa takardun. Ya zuba waɗansu a cikin jakar shi. Wasu kuma ya mayar da su loka. Ya ɗauki kayansa ya fice daga cikin ofis ɗin nashi. A guje ya bar ofis ɗin nasu. Yana mai nufar hanyar da za ta zara shi zuwa ƙauyen Alƙalawa. Zuciyar shi cike da zulumi da kuma tunanin wani irin cin mutunci ya kuma zai fuskanta. Daga garin Alƙalawa zuwa rigar Sambajo tafiya ce ta kilomita 6. Tunda ya isa garin Alƙalawa zuciyar shi ke buga da ƙarfi. Haka ya sa shi nufar gidan gonar shi da yake da nisan kilomita 2 tsakanin shi da rigar Sambajo. Ya yi fakin a nan saboda a cewar Arda Jibu. Da ranar da suka ƙara ganin motar shi sai sun mata rotse. Ya jima a cikin motar yana tunanin ta inda zai fita. Kafin da bisani ya samu ƙwarin gwiwa fitowa. Ya fara ratsa kalgo da sabara. Yana mai tattakewa. Babban burin shi shine kawai ya gan shi ya kai gargarsu. Ya ƙara roƙonsu ko za su amince su aura mishi ɗiyarsu. Saboda baya jin zuciyar shi za ta iya haƙura da Hauwa. Tafiya yayi sosai a cikin duhun bishiyoyi. Da kuma gonaki waɗanda a lokacin kasancewar damuna ne shukoki sun ɗan fara tasawa. Ya zo giftawa ta wani lambu ya rinka jiyo shekar kukan mace. Da sauri ya ja ya tsaya tare da ƙara baza kunnuwan shi. Gaban shi na faɗuwa saboda jin sautin da yake fitowa na kamar jidda ne. Da hanzari ya fara lalube inda sautin yake fitowa. Har ya matsu wajen sosai. Ya dan tsaya cike da fargaba. Da gaske kunnuwansa suke jiyo mishi ba ƙarya ba ne. Ita ce zaune. Jikinta tana sanye da wasu kayan saki ko raye irin nasu na Fulani. Ta sanya kanta a tsakiyar cinyoyinta tana ta faman gunshaƙen kuka. Abinka da farar fata duk fuskar ɗan ta yi jini-jini da alamar dukan da aka yi mata. Ga jelar gashinta da aka kitsa ta zazzago har ƙasan mazaunanta. Matsaya da sauri gabanta.
Ya tsuguna yana mai sanya hannun shi ya shafa damtsen hannunta da yake da burɗin. A mugun tsorace ta ɗago da kanta, ta rabu da baki za ta kwala iyo. Ya saurin rufe mata baki, yana mai tura harshen shi a cikin bakinta. Ya ja wata doguwar ajiyar zuciya mai ƙarfi, ta zama dirshin a ƙasa. Ya fara ƙoƙarin janyo ta zuwa jikin shi da ƙarfi, da miƙe da sauri tana faɗin. Tsaya Hauwa, wata tana sauraron shi. Tsaya Hauwa, faɗa min waye da ke ki haka. Zama ta ƙara rushewa da wani sabon kan tana faɗin. Babba, har da su Baffa Laminu, har da Hammalau, kuma ni ban san mene musu ba. Cikin muguwar hasala ya fara magana. Akan me suka dake ki? Har suka fitar miki da jini haka. Kokanta ne ya ƙara ƙarfi, tana mai girgiza mishi kai. Shi ma girgiza mata kai yayi yana mai faɗin stop crying Hauwa. Ki faɗa min me yasa me kika musu suka dake ki? Cikin kuka ta fara bashi labari. Ni ban san shi ba. Kawai ya zo ya ce musu yana so na da aure. Kuma shi din ya kasance kaɗo. Mu kuma a rigan mu ba a bawa kaɗa aure, kuma mu ma ba ma auro kaɗa irinsu. Cikin tsananin tashin hankali da sanyin jiki ya fara magana. Amma me dalilin da yasa ba kwa ba kaɗa aure Hauwa? Idan kuma kaddara ce kaɗan, ya za ku yi? Dai ina son ki, kuma zan aure ki. Ko da a ce rabon da ya kaddara son ki zai kai ga yin kisa ne, wallahi sai na mallake ki Hauwa. Waye gari kawai ne naji ina son ki, so irin na ba da rai fansa. Wallahi ko duniya za ta taru, ni dai ina nan akan bakana, zan aure ki. Ko duniya za ta ƙi ni saboda ke ce farin ciki na. Tanda ya fara magana jikinta yake rawa, har kawo zuwa lokacin da ya gama wannan magana, ta zabara ta miƙe. Da sauri ya cafko ta ya finciko ta, yana mai haɗa ta da ƙirjin shi ya fara magana. Kada ki sabarwa kanki da tsoro da kuma gudun mijinki. Kin ji ko yar filluna? Na sani zan fuskanci ƙalubale ta kowane ɓangare akan aurenki, amma na shirya karɓar hakan. Babban matsala ta kawai shine danginki. Ina son su amince da ni. Idan suka yarda, ko a yau ɗin nan ni wallahi za a ɗaura min aure da ke. Kama hannun shi ta gatsa mishi cizo, amma a maimakon ya sake ta, sai ma ya ƙara matse ta, yana mai sauke ajiyar zuciya. Daɗi nake ji idan na ji ki a jikina. Da gyar ta ƙwace, ya sake hannun nata. Ya fita da ita daga wurin da suke. Ya nufa cikin wata idaniyar ruwa da ruwa ke bulbulowa. Ya zaunar da ita a saman wata kujera da ya gani a wurin. Shi ma ya zauna a kusa da ita yana mai zuba mata idanu. Ta da dama Hauwa ba ta da ƙiba, amma a wannan karan ta yi rama sosai. Numfashi ya ja ya sauke ya fara magana. Kin rame sosai. Me ya kawo hakan? Ƙasa ta da kanta tana wasa da 'yan yatsun kafarta. Ya zuba wa 'yan yatsun idanu. Komai na ta burge shi yake. A hankali ka canta da hira, har ta saki jiki da shi sosai. Suka rika firarsa da dariya, har sun manta da wata damuwa ma da take damun su. Sai yin malikis ya ce ta tashi ya raka ta zuwa gida. Saurin kaɗa mishi kai tana faɗin, a'a, kai zaman ka, ni zan iya tafiya ni kaɗai. Murmushi yana faɗin, ba zan iya barin ki kaɗai ba. Kin fa sanar da ni cewa ana miki dumbule. Rufe fuska ta tana dariya. Shi ma martan dariya yana faɗin, haushi na ji sosai da wani ya riga ni taɓa dukiyata. Ai kafin ya gama rufe bakin shi, ta ranta a nakare. Ya zuba mata idanu yana mulƙiƙila dariya yana faɗin, zan yi aiki sosai kafin na dawo da ke zuwa cikin nutsuwarki. Da sanda ta shiga rigar tasu, bata zame ko ina ba sai ɗakin kokonta. Ta faɗa saman gadon karan da suke da shi. Sai fama murmushi take tana mai rungume filo. Tana jin wani irin nishaɗi na musamman yana ziyartar ta. Muhammadu Lamiru. Ta maimaita sunan, ta rasa ki rufe fuskarta da hannayenta biyu tana murmushi. Ɗan gayu, ya ƙamshi. Bakinsa kamar ya sha zuma. Rufe idanunta ta yi,
tana mai sake ƙyalƙyalewa da wata sabuwar dariyar. Komai nasa irin na 'yan gayu ne. Bari ma na gwada tafiyarsa na gani zan iya. Miƙa ta daga saman gadon karan, tana wani gyara tsayuwarta. Wai tana kwaikwayon irin yadda Lamira yake tafiya. Haka ta yi ta tirenin sai da ta gaji, sannan ta koma ta kwanta. Ta lumshe idanta tana hasko. Wai ga su nan a birni. Ya kai ta makarantar 'yan boko ko irin wacce a 'yan gidan sarkin noma suke yi. Tashi ta yi zaune da sauri tana faɗin. To dama shi ma jikan sarkin noma ne? Amma me yasa ya fi su Jamil da Dahir kyau? Komawa ta yi, ta kwanta, tana mai shafa inda ya mata kis tana mai faɗin. Bakinsa ƙamshi, ba irin na Madu ba, da kullum yake warin daddawa da miyar kuka ko aswaki ba yi. Hege mai ƙaton baki kamar wani rami. Ashe da abin da Jiddo take aikatawa. Gwaggo na tsaye tana kallonta. Har sai da ta gama tas, sannan gwaggon ta shigo tana mai faɗin. Ina kika je? Kika kai yamma Malikis. Haka har ɗaya zo yana ta neman ki za ku je wurin boka bawa. Turo baki ta tana faɗin. Ni fa ba za ni wurin wani boka bawa ba. Kaɗa ya ce mun shirka ce, kuma shirka ɓata ce, kuma wallahi ya ce yana sona. Zai kai ni birni ya sa ni makaranta, ya riƙa bani shayi da biredi ina sha. Salati da sallalami koko ta fara tana faɗin. Ni ka hamdu in boni hari. Anya wannan kaɗan ba maye bane ba kuwa? Sake turo ɗan ƙaramin bakin ta ce tana faɗin. A radin Allah ba maye bane. Shi fa kullum ƙanshi yake. Kin ga ma har turare ya bani. Sannan ya ce idan ya zo gobe zai taho min da kayan kwalliya irin nasu na 'yan birni. Har da wannan abin da ake wanke gashi da shi irin nasu na aljanu da muke gani a majigi a alƙalawa idan mun je tallan nono. Baki ji wani abu ma? Goggo, da zan taho ya ce zai rako ni. Na ce mishi a'a, shi ne ya ce sai ya rako ni tunda na ce ana yi min dumbula a daji. Kuma ya ce haushi yake ji da aka riga shi taɓawa. Wata uwar gabza gwaggo ta kai mata a bakinta, wanda ya sa ta ja bakinta ta shiru. Ta ɗauki sandar korar shanu ta shimfiɗa mata a bayanta, sai faman sababi take. Ita kuma ta yi sauri ta fada ƙarƙashin gado, ta ɓuya. Yadda gwaggon take faɗa, tana zage-zage, ya yi mugun firgita Jiddo. Hakan ya sa ta ƙara shiga taitayinta. Da ƙyar in na Jummai ta samu ta kwace ta fice da ita daga cikin ɗakin, sai ya fama kuka take ta koma bayan gida. Ita bata ga wani aiba abin da ta faɗa ba, kawai daga ta bata labari sai an rufe ta da mazga. Ita kam tana ganin takanta a cikin rigar tasu. Daga nan da ta gama zamanta ta gaji, kai tsaye dandali ta nufa. Nan su kawo tsalle-tsalle da wasansu. Kowace saurayinta ya kira ta aka fara hira irin ta masoya. Ita kam da Madi ya aiko kiranta, cicusawa dan aikin zaki ta yi. Kafin ya iso gurin ta bi zugar ƙaulaye, 'yan mata sun bar dandalin gaba ɗaya. Ba ta nufar rigarsa ba, kai tsaye gidan ya yi ta Laminde ta nufa. Mamaki ya cika Laminde na ganin ƙanwata ta, kasantar rabanta da zuwa gidan nasu, duk kafin a fara rikicin aurenta da Madi. Zama ta tana ba ta labarin Kaɗo. Ita ma da faɗa ta rufe ta da shi. Wai me za ta yi da Kaɗo? Matsiyaci irin ma na 'yan birni, wanda baya da shanu balle gona, sai tarin iskanci da aure saki. Nan fa rigima ta harke a tsakaninsu da Jiddo. Jidda tana cewa an dagar mata Kaɗo, har faɗi take kuma idan Kaɗon ya aure ta, kada wanda ya sake ya zo mata gida, tunda sun nuna ba sa san shi. Tana tafa tana faɗa tana sababi. Haka da ya ta ƙarasa gidansu ta shige ɗakin gwaggwanta. Ta haye saman gado, ta lube da bargo ta rufe cikinta. Sallar ma cewa ta ba za ta yi ba tunda kowa ya tsani Kaɗanta. Washe gari gwaggwanta ba ta jin daɗi, bisa dole Baffa ya ƙyale ta tafi tallan nono. Kai tsaye ta nufi garin alƙalawa. Tun kafin ta isa zuwa inuwar da suke zama, ta hange shi yana tsaye, sai faman da na yi a cikin wayar shi. Yana sanye cikin farin yunifom ɗinsa, yayin masifar amsar jikin shi. Tsayawa ita ma tana mai ƙara mashi kallo, har ya iso gabanta bata ma sani ba. Sai jita ya sauke ƙwaryar nonon da ke kanta, ya ajiye ya karɓi bokitin da ke hannunta yana faɗin. Kin ce ba kya suna, kuma ba za ki aure ni ba, amma yanzu kin tsaya kina ta kallo na wai.
Dodo ɗan ƙaramin bakin ta tana faɗin. Kuma dan na kai kyau na kalle ka, shine kake so ka zage ni da arnanci? Ai ni ma ina jin arnancin nan. Murmushi yana faɗin. Allah ya baki haƙuri yar Fulani na. Ni kan ban isa in daina kyau ba. Kin san me yasa? Me nake so ki koya mu? Kaɗa mishi kai ta irin a adin nan. Ya yi shafa ɗan siririn sashen shi ya fara magana. Fulanci nake so ki koya min. Dan na ga yar garku ba sa Hausa. Kada na je gaida surukaina na zama bare. Dariya ta yi sosai. Tana mai faɗin. Yola lale. Anani kwabini ko anani auhari? Dariyarsa ce ta sanya ta yin shiru. Ta zuba wa ɗan ƙaramin bakin shi idanu. Har ya tsuke fuska. Nan na ajiyar zuciya ya saki. Yana mai neman wuri ya zauna yana mai faɗin. Ta ce, jiya ma sai da kuka ta buge ni. Saboda kawai ina ba ta labarinka. Ni kam dai ina son na yi ta kallon ka. Kana min kyau sosai. Amma su sun ce wai ba sa son ka. To kai me zai hana ka tafi ka je ka auri kaɗuwa yar uwarka? Ka ga jiya ma sai da wafa ya ce wai za mu je wurin boka bawa. Kallon ta yi tare motsa ɗan ƙaramin bakin shi na faɗin. Waye kuma boka bawa? Wasa ta fara yi da yatsun kafarta. Da ya miƙe sosai ta ce, Shi gani yake har hanji. Inda ya ce za ka mutu to za ka mutu. Wai sun ce iskokai ne da ni, shi yasa na ƙi madi. Ni kuma iskancin shi ne ba na so. Wannan fa cewa ya mu zagaya bayan duhuwar dawa ya sa mun bindigar shi. Bayan an ce bindigar katuwa ce. Idan ma dubba ɗalha tun da aka sa mata bindiga kawai sai ga ta an ganta da ciki. Haka aka dinga yawo da ita turba ana nuna ta. Wai an mata ciki. An sa mata bindiga. Daga ƙarshe ma barin rigar ta gaba ɗaya ta koma birni ta zama. Yadda take zaro mishi zance ne. Ya sa ya fahimci inda zancen nata ya dosa. Ya yi murmushi na faɗin. Kuma ke tsoronta yake ji ko? To ni yanzu in muka yi aure ya zaki da ni? Ni ma fa ina da ita. Kuma ina son in ganki da ciki ai. Hararar shi tana miƙewa. Sai faman kunkuni take. Ya miƙe dan rike fafaɗan hips ɗinta. Da yanzu yake fashewa ya fara magana. Duk ran da na zama mijinki, ni ma zan nuna miki ta bindigar. Ai kina son gani ko? Sauran ɗaga mishi kai ta yi. Ta kalle shi na faɗin au. Kai ma kana da ita? Murmushi yana mai safa ƙasan mara shi gami da faɗin. Ina da ita. Amma ni tawa ba kamar ta kowa ba ce. Ba ta da ƙarfi kamar yadda ake faɗa miki. Ta baki ta yi. Ta ɗauki ƙwaryarta tana faɗin. Ni kan baffana da yan gidanmu duk bayan iska ba ne. Ba su da bindiga. Ni kama ƙyale ni ka bar sona. Rufe mata baki na faɗin. Ni kuma ina son ki kuma zan aure ki. Idan ma ba kya so ba zan yi miki komai ba. Zan dinga kallon ki ne ina samun nishaɗi. Daga mishi kai ta yi. Tana mai faɗin. Amma ka da za ka nuna min ko? Murmushi yana faɗin. Har wasa ma za ki da ita. Dariya ta fashe da ita. Tana mai juye mishi nono a jarka. Bayan ta ɗaura jarkar ne ta zuba mishi fura a cikin leda. Ta saka mishi a but. Sannan ta tsaya kusa da shi tana faɗin. Kai wannan mutumin an kai shirgege. Kalli fa saitin ƙugunka nake. Matsa yana faɗin a'a. Kalla dai sosai ki gani. Saitin ƙirjina kike. Murmushi tana faɗin yawwa. Ina abuna da kace za ka siya min? Jan hannunta yi. Ya zagaya ya sanya ta a cikin mota. Shi ma ya shiga ya zauna yana faɗin. Na siyo miki. Amma ban gaji da ganin ki ba. So nake ne miki wata tambaya. Yana son a cikin satin nan zan turo iyayena su nema min aurenki. A yau nake so. Idan na koma gida na sanar da mahaifina ina son ƙara aure. Amma idan mun yi aure Legas za a kai miki ba. Wata uwar harara ta kalla miki na faɗin. Tab da jan. Ka ce kawai ka siyar da ni. Kwaran kutsin 1000 ba zan je ko ina ba. To jama'a. Ku ji fa abin da Lamira yake cewa. Mutumin da baya da cikakkiyar lafiya. Mutumin da mahaifiyar shi ba za ta bari ya ƙara aure ba. Mutumin da surukan shi ba za su taɓa bari su aura wa kaɗa 'yarsa ba. Ta yaya wannan abin zai yiwu?
To, kowane tudun wani gangaren sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna matar hariji. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu da ke cewa idan wannan ne farkon zuwa kawo wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku ta wani alama ƙwarar sanarwa. To ya dinga sadda ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kun sha wannan bidiyon ka abokananku da kyausa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba kuma session game da duk da muke kawo muku. A huta lafiya.